Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Gaskiya ni da Allah mutane mu rika wayo, yaushe za mu yi wayo ne? Mutanen nan asaran da suka yi, kun dame mu da turo mana abubuwa, kuna ta turo mana ƙarya, kuna ta turo gaibu. Ni kar a ƙara tura min, duk sanda na buɗe WhatsApp sai an tura min, an ce wani wai in baka tura mutum ka buɗe baka ji. Sun daɗe ba su rufe WhatsApp ɗin ba, wai su ce za su rufe WhatsApp. Asaran da suka yi na wannan 4 hours din nan sun yi asaran wajen 4 billion. To shine suke so su mayar da wannan kuɗin nasu su sa mu rika turawa, wai ka tura contact ɗinka gaba ɗayan, baka tura ba za ka biya 25,000 ko kuma a rufe maka account. Sun daɗe ba su rufe ba. Ni kar a ƙara tura min, ya ishe ni haka. Duk sanda na buɗe WhatsApp sai na ga test ya fi 20. Ana ta turo min gaibu, ni a daina tura min gaibu. Yaushe mu 'yan Afirka za mu yi wayo ne? Suna nan suna kwashe mana kuɗi, suna kwashe mana data, muna ta yaɗa gaibu. Don haka kar ku ƙara mu, in ba haka ba zan yi fushi in daina social media, na gaya muku.